sai ta yi kirana, kauna kuma sai ta nuna gare ni abin ya sani murna. Ko da na je domin na amsa kiran da take yi a bariya, sai na ji cap ta kama hannuna ta sanya zobe na kauna. Shi ne ta ce kullum mafarki na take ba dare babu rana, sai na ji shauki ni a raina, a take sai na ji so da kauna ya rikita min zuciyata. Sai na ce ke yar budurwa kin gama sacen zuciyata, ni ban da kuɗi ban da mota yaya sani mu je mu huta. Kin gani ke yar minista ce a rayuwa kin bani rata. Sai ta ce zancen kuɗi mota kar na sake yin so abinda. Sai ta shaida min tana so ne mai aure dan mu huta. Wata rana mu tafi Saudi Arabia can ne za mu bauta. Sai ta ce a gidan mu yar auta nake komai in na furta. Za a yo ummi da amba a kullum burin so na huta. Ni kuma yar gidan masu hannu da shuni ne in ka aminta. Kai mun afuwa idan na bata maka rai, gaba kar na furta. Soyayya zuciyar ka nake so har ka aminta. Da ni da kai aure nake so za mu yi har ka fahimta. Sai na ce mata shawara zan je gida kuma zanayi. Na rasa niyya zanayi, na samu sauyin yanayi. Sai na ce Musa ake ce mun bole dan saurayi. Ita ta ce Fauziya ne sunanta wannan yanayi. A lokacin kauna ya soma a zuciya ta ba husuma. Cikin dare ban gane da manaran zai ban iya bacci. To sanadin hakan in ya faru ko a gida ban cin abinci. Fauziya ta shiga zuciya ta ban ganta ba zan yi kunci. Fauziya kan santa na rikice, wa'yansu ma sun ce na ukace. A so da kaunar ta na zauce, sannan a kaunar ta na yi kuce. Fauziya ta zarce 'yan mata, sannan a ranta tana kaunata. Ki zo mai zauna da ke 'yar gata, yau zuciyata da ke ta aminta. A duniya ta fi sauran mata, inda da saurayi